yanzu nan mun fito daga makaranta a nan Darussunan Nabawiyya muka samu labari na rasuwan Sheikh Abubakar Giro Argungun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulli shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli bi asma'il husna wa sifatihil ula. Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yi wa zuriyarsa a bayansa albarka, Allah kuma ya sa shi a jannatul firdausi. Allah muna roƙon sai sa cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani. Allah kuma ya ba zuriyarsa da abokan aikinsa na da'awa